Shahararriyar jaruman fina-finan Hausa Maryam Yahaya ta bayyana dalilin da ya hana ta aure. Jaruman ta bayyana hakan ne a hirar da ta yi da rediyo na Freedom da ke Kano. Jarumar ta ce da aure da mutuwa duk lokaci ne, idan lokaci kuwa ya yi, ai zan ɗaga. Babu miji ne hakan ya hana ni aure. Ku fito ku aure ni, kun san aure? Maza yanzu wuya suke. Kwanakin baya ne dai hotuna suna dinga yawo a kafafen sada zumunta ana cewa an kasa Maryam Yahaya don kuwa saurayinta mai shadda zai angwance da matashiyar jaruma Hassana Muhammad. Sai dai a wata hirar da gidan rediyo Freedom ta yi da Abubakar Bashir mai shadda, ya tabbatarwa da gidan rediyo cewa tabbas ya taɓa yin soyayya da Maryam Yahaya, amma Allah ne bai yi nufa zai aure ta ba, domin yanzu haka an kusa bikinsa. Shahararriyar jaruman na ɗaya daga cikin manyan jarumai da tauraruwarsu ke haskawa a masana'antar Kannywood.